Baba mai tsage ta. Muna tsage ta komai ɗacin ta gaskiya. To baba an naji labarin an ce wadada ya gudu ya bar ladansa. Wadada bai gudu ya bar ladansa ba. Ungulu ta dawo gidanta na tsamiya dama a da gidan yake kuma isa ki dawowa gidansa. Baba na ga wani botsare kake dan wadada ya dawo kana ta wai ya gudu to gudu ije ina. Ya dawo gidansa ya san gidansa ya fi wancan. Ni ka san me matsala ta da kai? Kai mutanen nan ba ko kwandala suke baka ba sai kai ta tada jijiyoyin wuya akan su. So ko ba su bani kwandala ba idan suka ba makota na ai sun bani. In an ma makocinka abu kai ba ai maka ba amma sanata Ali zai zo kanka. Sanata Ali wadadan nan fakila ma baka taba ganin sa ba. Ni ma ban taba ganin shi ba amma Allah da zan gan shi. Kuma shi ne dan an ce ya dawo ABC kake ta wani da ina ta munna kuma farin ciki nake. Allah baba ya haɗa kan jama'an Nasarawa dama abun bi da bi ne tabi ina ne. Allah baba Allah yanzu gidanku ta faɗo kenan. Gidanmu ta faɗo in Allah da. To yanzu wadadan za kai ko kuma wadada zan yi wadada sosai ma kuwa ko bai san ba ban sani ba zan yi wadada. Kada fa a zo a ce wadada ba wani aiki da yayi wa yan Kebizon fa. Ga ayyuka nan ya ganin ka bala adadin kai in baka sani ba ni na sani. Ga sabuwar fulon oba nan ana yi a Kefi. Ko kama kana daga cikin masu adawan ne? A ni ba adawa nake ba na so adawa kake wannan to ba gaskiya na faɗa maka ba baka ganta bane ko baka samu labari. Ni damuwa ta kai ne baba kai ba ko kwandala kake samu ba amma da an magana da mutanen nan sai kai ta ba sai an bani ban aka ba wani ma ni ma na samu ni ma nawan ina zuwa insha Allah ko da bai sanni ba. Yanzu wadada dai zaka kenan. Wadada zan yi. Ina ta kiran jama'a ta duk masu goma su dawo ayi wadada. Wadada mutum ne mai alkhairi mai zuciya mai san jama'a. Dan baba masu gonar doki. Iya? Saboda haka dole ne in faɗa. Aliyu wadada? Aliyu wadada fa. Anya baba wadada bai cika ma aljihu ba. A nace da kai bai san ni ba ban san shi ba. Allah baba daga yau juma'an nan ina so isan ni ya ganni ina yabansa ni ba mai ɓata bane kuma ina daga cikin masu yi masa kamfe.